من الشيطان الرجيم من همزه ونقه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم الأحد 23 ga watan Ramadan Hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1443 wanda ya daidai da 24 ga watan April haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2022 Allah madaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja wato watan Ramadan da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin wannan karatun namu sa'annan ya karbi azumman mu sallolin mu da sauran ibadodin mu ya kuma datar da mu samu dacewa da daren Lailatul Qadri ya kuma gafarta mu iyayen mu da kakannin mu muna cikin tafsirin suratul baqara inda Allah madaukakin sarki yake fada muna halayyar iblis inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha wa an taqulu 'ala allahi ma la ta'lamun Allah madaukakin sarki yace abin sani kawai ya amurukum bisu'i wal fahsha iblis yana horon ku ne da mummuna aiki da kuma alfasha bai taba horon ku da aiki nagari ko bai taba biyar ku da kyakkyawar manufa kullum manufar iblis gare ku ita ce shari wanda in ka
yi reverse ka koma ga asali zaka ga dalilin wannan kiyayyar da ce iblis yana zaune ne cikin aljanna yana zaune tare da mala'iku duk da yake shi ba mala'iki bane aljani ne domin Allah madaukakin sarki da kanshi yana tabbatar mana iblis ba mala'iki bane kana min aljinni fa fasaka an amri rabbi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا الله مدوكين سركي يتي وإذ قلنا للملائكة تسجدوا أي واذكر لهم يا محمد كأنبتا مسو ياك النبي محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sallam is kulna lil malaikati asa ilinda muka ci mu malaiku isjudu li adama ay usjudu li adama ku sujuda ga annabi adam Allah madaukakin sarki ya halacci annabi adam kamar yadda muka taba karatu anan muka yi bayani bayan ya halacci annabi adam gaban malaiku suna kallo aka halacci annabi adam Allah ya aika mala'ika Jibril kamar yadda hadisi ke karantarwa yaji bisa doron ƙasa ya dibi kowanne irin nau'i na ƙasa wanda malamai suka ce a shikenan ƙasa ta girme ma annabi Adam ko halittar ƙasa wannan ta girme ma annabi Adam sai da Allah ya halicci duniya sa'an nan daga baya ya halicci annabi Adam domin ko an aiki mala'ika Jibril ya je ya debo daga nau'in kowace ƙasa ya je ya debo baka ya debo ja ya debo fara ya debo mai laushi ya debo mai duwar watsu ya debo kowace iri aka harhaɗa sannan aka halicci annabi Adam annabi ya ce daga nan ne halittar ɗan Adam ta sassaɓa wani ka gane shi fari saboda an halicce shi da farar ƙasa wani ka gan shi baƙi saboda ƙasar shi baƙa ce wani ka gan shi mai ƙarfi saboda an halicce shi da mai tsakuwa-tsakuwa wani kuma ka gan shi kamar taliya saboda an halicce shi da yashi to ya adam sai suka zo daidai gwargwadon ƙasar da aka halicce su da ita inda kuma Allah ya gama ya ce min hama'in masnun da aka haɗa wannan ƙasar sai aka kwaɓa ta aka bar ta sai da ta yi baƙi ta ruɓe ta kasance tana wari ma sa'annan aka halicci ɗan Adam da ita domin kai ɗan Adam ka san halinka bai da kyau ƙasan ma sai da ta yi wari sannan aka halicci ka da ita majority na ya Adam halinsu zai kasance haka baƙi ƙirin to bayan an halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam da wannan ƙasar wanda yake ya saba ma abin da malaman evolution ke tafiya a kai ko na cewa mutum daga biri yake birin ma fa ba haka aka halicce shi ba sun ce shi ma daga wata halitta ya fito ita ma wannan halittar daga wata halitta ta fito ita ma wannan daga wata halitta ta fito har aka koma zuwa ga wani filament wata 'yar halitta ƙarama wadda take zaune cikin ruwa ita ce wai asalin halittun duniya gaba ɗaya don haka da mutum da biri da doki da jaki da kare da zaki da giwa da ɓera ma gashi nan da ƙadangare da maciji wadda uwa ɗaya uba ɗaya ake asali duk abu guda ya haife mu
muka yi ta bambanta saboda abin da suke kira evolution. Wanda wannan evolution din mafi yawa sun ɗauko theories of evolution ne daga 18th to 19th century. Waɗannan lokutan sannan ne suka fi mai da hankali ga harkar evolution. Kuma wannan lokacin sun karanta a cikin Bible cewa addinin musulunci zai ƙarfi nan zuwa gaba. Sannan malamansu masu lissafi sun yi lissafi na halayya ta zamantakewar ɗan Adam cewa nan gaba musulunci zai ƙarfi. Sannan gashi lokacin manya-manyan shugabannin Krista sun hana science ya ci gaba. Don haka sai suka fito da wasu society waɗanda suke atheist, ba su da addini. Suna promote rashin addini, suna sawa cikin science. Har sai sun raba science da addini gabaki ɗaya. Lokacin ne aka samu su Jim Baptist Lamarck, su Ernest Darwin, su Charles Darwin, su Alfred Russel Wallace. Aka samu ga sunan suka fito kowannen su ya zo da nashi theory na evolution, wanda daga ƙarshe suka ɗauki Darwin's theory of natural selection. Suka gaskata cewa ba Allah ya halitta ba. Har aka samu wani takadari cikinsu ya ce God have no contribution in the creation of life. Wai Allah bai ba da wani contribution wajen halittar rayuwa. Yanzu haka da damansu suna nan suna ta fafutukar babu Allah. Duniya kawai ta zo ne babu wanda ya halicce ta. Wanda a littafi na kusan chapta guda na yi ina tattauna wannan gefen. Sai da na ɗauko tun daga asalin halittar sammai da ƙasa. Kuma scientifically abinda suke kira Big Bang Theory. Sai da na ɗauko tun daga moment of Big Bang. Na ɗauko Theory of Steady State. Wanda asalin theories ne na tun da dai babu Allah, to ita duniya wa halicce ta, suka ce ita haka nan take kullum. To Big Bang Theory ya ce tana da farko. Kuma scientific society na duniya sun yarda da Big Bang Theory. Tun da ko tana da farko, dole zan halitta ta aka yi. Wa ya halicce ta? Akwai wani vice chancellor na Cambridge University London, shi ma da aka matse mishi tambaya aka kai shi har nan, wa ya halicce ta, yana ba da amsa. To yana ba da amsa har ya koma ya tagumi ya yi haka, ba amsa. Daga ƙarshe suka ce a'a, ai iliminsu na bai kai ga amsar har yanzu. Aka ce to ku daina neman mutane alfahari da bugun gaba, ku bari sai ran da iliminku ya zo da amsar. Amma dai yanzu ku yi conceding defeat cewa ba ku da gaskiya. To shi kan mai hankali idan ya dubi sammai, ya dubi ƙasa, ya dubi halittun da ke cikinsu, ya san ba su halittar kansu. Har yau sun kasa gwada muna ko ƙusa wadda ta halicci kanta. Wani daga cikin masu cewa komi shi ke halittar kanshi, aka zo tattaunawa da shi. Shi ne mai tattaunawa ya ce kai shi ma ya gano cewa komi shi ya halicci kanshi. Sai dariya ya ji daɗi ya ce dalili ku? Ya ce na taɓa wucewa wata rana, sai na tarar da wani gari. Wannan garin ga manyan gidaje an tsara su kwatas-kwatas. Waɗannan estate ɗin za ka same su gidaje ne masu hawa uku-uku, waɗannan masu biyu-biyu, waɗannan masu guda-guda, duk da fenti ga su an yi iri ɗaya-ɗaya. Ga manya-manyan tituna, ga flyover-flyover, ga ma'aikatan nan gwamnati, ga komi, ga stadium can, nan kuma ga gidan gwamnati, nan kuma ga wurin shakatawa, can kuma ga tashar mota, can kuma ga tashar jirgin sama.
can kuma ga tashar bada wutar lantarki can kuma ga komi yace garin babu kowa ciki ashe gare shi yake kai ne yace ashe jiran ɗaya garin yake mutane su gano shi su zo shi su shiga su zauna sai kalle shi yace it is impossible bayuwa yace to bayuwa ya hali wannan garin shi kwara ɗaya gari ɗaya ya halice kai ne kaka dibin tsarin da ke cikin sama da ƙasa kace su sun ka halice kansu yace ka dibi complex structure ta sama ka dibi yanda aka tsara sama akwai tsari ɗaya wanda da za a canja shi da abin da yake dan daƙiƙa haka da duniya ta rikice abin da ke cikin ta ya lalace rayuwa ta zama ba ta yiwa cikin duniya yace amma ko mina na sai da akai calculation dine sannan aka asa shi sama mataki mataki ce kowane mataki sai da akai calculation aka tsara shi rana da zaka jaye ta daga inda take ka ƙara matsa ta da kilomita 1 da duniya ta lalace da zaka yi kusa da ita da kilomita 1 kuma da duniya ba ta zamnuwa wata da zaka ƙara mai nisan rabin kilomita da duniya ba ta zamnuwa da zaka mace shi da duniya da ba ta zamnuwa ruwan teku da kaga suna malala suna da alaka da wata da yake sama da zaka matsa wata da ruwan teku su ma matsawa za su yi da sun yi ambaliya sun yi cikin mutane sun game mutane don haka akwai wani remote control na tekuna yana can cikin wata ga tsare-tsare nan da kake gani oxygen wannan da muke shaƙi da za a rage yawa ne da daƙiƙa ɗaya da mun mutu da za a ƙaro mai yawa da daƙiƙa ɗaya da mun mutu sannan ga duniyoyi nan da Allah ya halitta ba su da iyaka cikin solar system ɗinmu kuro akwai duniya takwas ko da ke ga elementary geography naku ana cewa tara amma bincike na zamani ya gano takwas ne ba ma tara ba ne ga duwar watsuna a cikin sama gudu suke ba su bugun juna kadiba ka ganin duniya dan traffic ake sawa ko ga traffic light ga komai amma kullun cikin accident ake kuma db speed inda muke gudu da shi to abubuwan da ke cikin sama suna gudu da speed wanda babu bullet da ke iya wannan gudun lr bullet bai iya gudu da wannan speed din ya fi karfin wannan bullet din amma kuma gudu suke amma ba su karu da juna ina nasu dan traffic yake ina traffic light take remote control nasu gabaki ɗaya na ga hannun Allah da haka su gane cewa akwai Allah Allah shi ya halittu shi ya yi komi shi ya yi sama shi ya yi ƙasa complex structure ta universe ta nuna bayuwa a ce wannan universe ta mu ita ta yi kanta dole akwai wanda ya yi ta kuma yake kula da ita sannan in ka koma theories na multiverse su ma suna nuna ai duniyan ma ba ɗaya ba ce wannan alam ɗin yawa ke gare su sannan wannan alam ɗin namu akwai inda in ka hasko rana haske rana in ya bugo gabanin ya kai sai ya shekara ta fi shekara miliyan guda na tafiya bai kai ba haske ma da kake gani yanzu in an kunno wutar lantarki da America cikin sakan ɗaya ta kawo sakkwato ko to akwai inda in za ka kunna wutar lantarki ila a ce kunna muna generator in ka kunna generator nan wutan za ta yi ta kashin gudu gabanin ta isa wannan gurin tana iya shekara miliyan 10 ko shekara miliyan 20 to da bangon universe zuwa bangon universe za ta fi shekara trillion tana gudu ba ta kai ba kuma duniyoyi na da abubuwa daban-daban suke ta kara kai na suna gudu ciki duniyar mu ma da abin da ke cikinta haka yake cikin universe girman duniyar mu kamar ka ɗauki ƙwayar gero ka aje ta cikin wannan duniyar tamu ka kwatanta girman ƙwayar gero da girman duniyar mu to universe inda aga Allah kuma
yawa ke gare sa shi kadai ya san yawan su. To wannan kwayar gero ita ce aka kasa kashi 100 aka fitar da kashi 21 aka ce nan ne land, kashi 79 aka ce ruwa ne, kashi 21 din nan na kwayar gero da aka kasa kwayar gero kashi 21 nan ne aka ba ƴan adam gurin zama, nan ne aka dazuzzuka su giwa su zaki su ma suna da inda suka nasu mulki ko. To wannan kashi 21 din shine aka kasa gida 7 aka ce to nan shine Africa, nan shine Asia, nan shine Europe, nan shine Australia, nan shine North America, nan shine South America, nan shine Antarctica. Aka kasa gida 7 aka fidda wannan kashin 7 da aka wa 21 din nan aka dauki misali Africa aka kasa wannan kashin shi kuma kashi 52 aka ce nan shine Nigeria. Nigeria ma aka kasa ta kashi 27 aka ce nan ita ce jihar Sokoto. Jihar Sokoto din nan nan ne shi ma aka kakkasa aka fidda inda ruwa suke, aka fidda dazuzzuka, aka fitar da gari. Dazuzzuka sun fi gari yawa. To aka ce to nan shine Sokoto South, nan shine Sokoto North, nan shine gidan wa, nan shine gidan wa, har ka samu iko kana bunƙasa kana ganin cewa ka ci ka katun ba tsaka ka isa. Baka dibi malakutu samawati wal ardi ba. So ka kalli wannan. To mu dai musulmi mun san Allah shi ya halitta. Halitta ba ta yin kanta. Duka wannan yana cikin littafi, duka na rubuta su. Na fitar da waɗannan abubuwan. Waɗanda za ka diba ka gano yadda duniyan take. Ƙabila nawa ke cikin duniya, ƙabila ɗan Adam. Mutum nawa ke zaune duniya ma. Sannan mutanen nan yanki-yanki in ka kasa Afirka guda nawa ne mutum nawa ke cikin Afirka. Har ka kawo ga ƙasarka ta Najeriya mutum nawa ne ke zaune ciki. Ƙabilar nawa ce ke zaune ciki. Yau ya an baka riƙon ƙabilun Najeriya an baka aiki ko? Sai su yi tema bore su ne maka yaji. Ana ta ƙabilanci, ana ta faɗa. Mu ai marginalizing ɗinmu, mu an yi menene, mu ai menene. Ga Allah riƙe da sammai da ƙasai ga baki ɗaya kuma su ne mai ɗa'a dole. Don haka ɗan Adam bai da wani wayo bai da wata dubara illa ya sallama zuwa ga Allah. To amma Iblis shi ne magana, shi ne matsala. Bai bari. To a nan lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya halicci ɗan Adam, ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam wanda shi ne asalin ɗan Adam ko? Sai ce ma mala’iku ku zo ku yi sujuda zuwa gare shi. Fasajadu li Adama. Su mala’iku halitta ce ba irin ta ɗan Adam ba. Ɗan Adam yana da dama guda biyu wanda mala’iki bai da. Wahadainahu najdaini. Shi ɗan Adam mutum da aljani Allah ya baka zaɓi biyu, ga mai kyau ga mara kyau, kana da dama ka zaɓi wanda ka ga dama. Shi ko mala’iki bai da wannan zaɓin. Sadda Allah ya rabon wannan zaɓin, mala’iki mala’iku ba su yadda sun ka ɗauki wannan amanar ba. Kowa cewa ya bai iyawa. Mu ‘yan Adam mu muka ga muna iyawa. Don haka mala’iku su da Allah ya ba su umarni ba su iya saɓa ma wannan umarnin. Rana ba ta iya saɓa ma Allah. Duk girman rana ta fi duniyan mu girma linkin ba linkin. Rana ta fi duniyan mu girma linkin ba linkin. Yadda baka da shakka na cewa duniya ta fi Sokoto South girma. Ko akwai mai shakka cewa Sokoto South ta kai girman duniya? Akwai mai ganin haka? To yadda baka da shakka duniyan mu
tafi Sokoto South girma, to haka ma babu shakka rana tafi duniya girma. Da zaka rika dauka duniyar mu kana tsatsagawa cikin rana ba ka san ko guda nawa zaka jefa cikin rana ba. In kace zaka yi 100 volume to duniyar mu guda kila sai ka zuba miliyan cikin rana sannan suka girma rana. In kace zaka yi amfani da Mars to nan ne ma duniyar muke iya challenge zaka dauki duniya guda 109 ka jefa cikin rana. To haka sauran halittu, don haka Allah ya ce ku yi sujuda, mala'iku suka yi sujuda. To amma Iblis aljani ne, Allah ya ce kana min aljin, ya zamo cikin aljannu. Fa fasaka an amr rabbih, sai ya fasikanci ya kida'a ga umarnin Ubangiji ne. Mala'iku gabaki ɗaya suka faɗi suka yi sujuda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari game da mala'iku da dama. Akwai mala'ikun da ma annabi bai taba sanin da su, duk da mala'ika Jibrilu bai san ma da Allah ya halicce su ba. Sai lokacin Isra'i an je saman sama ta bakwai, sa'an nan ne ma wani mala'iki ke fitowa, wanda annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu ya ce wallahi ni ban taba sanin wannan mala'ikin ba, ban ma da labari ne sai yau. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, babu wanda ya san adadin sojojin Allah mala'ikun shi in ba shi ba. Don haka gabaki ɗaya suka yi sujuda, sun yi sujuda ga annabi Adam. Bi amri man bi amri Allah, sun yi Allah ya ba su umarni ya ce su yi ko, don haka suka yi ma annabi Adam sujuda gabaki ɗaya su. Illa Iblis, ga mala'iku nan sun fi mutanen da ke cikin duniya yawa linkin ba linkin. Yanzu ko mutum biliyan 7.5 ke duniya ko, to ko mala'ikun da ɗaya ake sawa dama da haunin ɗan Adam su tsaya, in mu biliyan 7.5 na kenan, waɗannan mala'ikun su biliyan 15 ne, sun lunka mu biyu ko su ɗai, banda waɗanda annan cikin duniya suna zagaye. Akwai waɗanda zagaye suke su iske inda ake ambaton Allah, su sa fika-fikansu su lullube masu ambaton Allah, suna masu yadda da abinda ake aikatawa, suna ko masu roƙon Allah ya gafarta ma waɗannan da ke ambaton Allah. Mala'iku ga su nan suna ta yawo ko'ina a cikin ƙasa banda waɗanda suke cikin sammai. To duniyar mu fa ka waƙwaye gero take, saura suna can inda ba mu ma sani ba. To balle ka je saman farko, ka je sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Sama ta kusa ta kece saboda nauyin mala'iku, babu inda za ka jefa ƴan yatsunka haka face akwai wani mala'iki yana bautar Allah wannan gurin. To duka sun faɗi sun yi sujuda, ka san girman kan Iblis. Yau kuma haukata aka tara suka yi yawan haka, kaga sun aikata abu, ai kai ma sai ka yi don ka dace da saura ko. Bahaushe ya ce in ka shigo gari kaga kowa da wutsiya, kai ma dokota ka ka daura ko ba haka yake ba? To ka dibi yawan waɗannan mala'ikun, ka dibi kira halittarsu, kuma sai da Allah ya halicce su sannan ya halicci Iblis, ɗauko shi ya kawo shi cikinsu. Ya ga dukkanin waɗannan mala'ikun sun yi sujuda, amma shi sai ya ce ba zai, ba ya tsaye. Allah ya ce mama na aka is amartuka, kai Iblis mi ya hana ka lokacin da na hore ka? Kala sai ya ce ma Allah ana khairun minhu, wannan da ka ce ai masa juda na fi shi. Allah ya ce me yasa ka ce ka fi shi? Ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ni da wuta ka halicce ni, shi kuma da yunɓu. Ka ji illar saba ma horon Allah, duk lokacin da ka saba ma horon Allah wawa kake zama. To in ba wuta ba, da wuta da yumɓu wane ne ya fi? Ƙasa ce fa aka tsima ta koma baƙa, irin ƙasan nan wadda duk abin da ka shuka cikinta tana yana tsirowa, akwai growth of microorganism cikinta, min hama'in masnun, ta yi wari kuma abu bai wari, sai akwai activities of microorganisms waɗanda ƙasa kenan tana da taki. To irin wannan ƙasar ita ce fa
aka halici annabi Adam da ita. Wuta kuma menene amfaninta? Ta kona. Tana da wani aiki da take wanda ya wuce konawa. Idan ka dauki ayoyi abinci ka zuba cikin wannan kasar tsirowa zai yi. Ka shuka mudu daya ya fito ya maka buhu daya an samu albarka. In ka zuba cikin wuta konewa zai yi. In ka zuba mudu daya ya kone kana kwasan mudu daya ya lalace kenan. An fahimci wannan? Sannan ko a lahira me ake magudu? Wuta ake magudu. Ba ga mu cikin zafi ba? Muna azumi cikin zafi? Ba ga kowa yadda yake yi ba? Ka duba kaga masallaci ciki amma fuskokin mutane dubiyar da suka koma. Ko abin dariya akai wani yayi dariya ma to sai zai baka. So ku duba ku gani me ake magudu? Annabi ya ce inna shiddatal harri min fayhi jahannam. Tsananin zafi yana daga cikin hucin jahannama. To ka kalli irin wannan. Don haka ka ga wuta Iblis. Malamai suka ce wannan ya nuna la qiyasa ma'an nasi. Qiyasi ne yayi ga kuma nasi daga Allah. Allah ya ce ku yi sujuda. Shi kuma me sai ya amfani da qiyasi. Su ya ashabu ara'aita kana ce mai qala Allah ko qala Rasulullah yana ara'aita. Ara'aita kaza ara'aita kaza baka gani in kace kaza to shi kaza fa. Abinda ake so kawai samina wa atana. To ana a haka yace ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni da wuta ka halicce ni shi kuma da yambu ka halicce shi. To ku duba ku gani. To daga nan magana ta lalace. Sai Allah madaukakin sarki ya kore Iblis daga aljanna. Yace ba abin da ke yiwuwa bane gare ka an ta takabbara fi haka ya girman kai cike aljanna ka ci gaba da zama cike aljanna alhali kana mutakabbiri bai yiwuwa gare ka. Ukhruj minha ka fita daga cikin wannan aljanna innaka minas sagirin kai kana cikin wulakantacci. Malamai suka ce mai girman kai kanan Iblis ne ko? Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai girman kai bai shiga aljanna. Duk wanda ke girman kai bai shiga aljanna. Saboda da girman kai Iblis ya fito cikin aljanna. Wanda ya shiga ma ya fito saboda girman kai na ga wanda bai shiga ba. To daga nan Iblis ya kalli irin ni'imomin da ya baro cikin aljanna an ce yau duniya. Ya kalli duniya ya ga irin musibar da a cikin duniya. Ya kalli irin wahalar da ke cikin duniya da irin sarautar da ke cikin aljanna. Yanzu fa in kana cikin aljanna ma ka ji ka dan gaji. Yanzu nan sai ka ji ya ce bari ya ce Dubai ko? Ko ya ce China ko? To cikin aljanna ma cikin gidanka ma inda kake zaune gida ma inda aka gine ma ya wuce da nan zuwa Dubai din. Kana cikin wannan falon naka kana da wata air remote control dan na ɗaya za ka yi sai a gane ka Dubai cikin wani falo. Gida ne ma ba a kofi ta cikin gidan ba ko gate ba a kai ba dan nan zuwa Dubai. Balle a shiga cikin wani gida na daban. Balle har ka kama titi ka dan fito ka shakata. Don haka tafiya ce dan nan zuwa Jupiter za ka yi. Wanda in ka kore jirgi ka ce ta Jupiter ko bai da ko mahaukacin jirgi bai kama wannan hanyar. Babu jirgin da ke zuwa Jupiter. Bature bai wannan jirgin ba. Ko bai da wannan technology. To can za ka je ka dan shawo iska
dan nan ma ka fita wannan solar system kai wani solar system ka shawo iska waje tafiya wanda za kai ta fi tafiyar da duk dan Najeriya ta bayi a game ta duk ɗan Najeriya tafiyar da muka taba yi a game ta guri daya a miƙe ta tayi guda to wata tafiya da za ka danyi haka tashan iska ta wuce wannan tafiyar ga ni'imomin Allah nan mala ainun ra'at ba abinda wani ido bai taba gani ba wanda wani kunne bai taba ji ba wata zuciya bata taba darsawa ba na ni'imar Allah gashi nan cikin aljanna inda duk sati ma canza ma siffa ake yi duk sati canza ma siffa ake yi za ka yi kyau ka fito idan ka komo gida hadisi ne annabi ke faɗin haka matarka ma sai ta lalaba wai an ya komo gida na ne wannan karikirka ta tunaninta kwata-kwata amma a nan duniya tsofewa kake ta yi ko kullum kana ta tsofewa kake ta yi kana ta tsofewa tun kana tafi har fata ta tamuke ta tamuke duka tayanin muni ya fito ko ina zuwa wani lokaci ga ka sai an rika ka tashi ka lalace duk yanda ka yi kyau haka za ka koma ko sannan ka mutu a kai ka cikin kabari aljanna babu mutuwa to Iblis ya ga an fitar da shi daga ganima ta Allah an kawo shi nan duniya ya diba gabas da lokacin ko gida babu ba a gina komi ba cikin duniya ga ta nan kore da tudun ta ba a gyaggyara an ka ga ta nan babu kyawun gani hakukuwa sun fito ko ina ta yi babu kyawun gani ina zai shiga ma bai sai inda yayi ba ya baro cikin aljanna inda kullun da kida in ma mai shan kida ne kai ga kida nan na aljanna in giya kake sha ga giya nan ta aljanna wanda ake haramta ma giya aljanna wanda ya sha ta duniya to shi kan ko aljanna ya shiga bai shan ta lahira wa ya faɗi haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matarka ta duniya sai ta bata mare ko shi yasa ma turawa suka ce to tunda mata na bata rai yanzu sun yi wasu mata na robot za ka ganta kamar mutum ba ta bata mare an yi cajin ɗinta da komai da wutar lantarki suka yi cajin ɗinta don haka in ka dawo gida ta tarare ka in marin ta ma kai durƙusa za ta yi tana mai gida a gaishe ka sannu da aiki kana marin ta ba ta tsufa kuma in ka gaji da gamin wa kamata ta wai sai ka koma sai a sake sa ta ga kwamfuta sai a canza mata kama haka za ta zauna kuma duk abin da ake yi da matar duniya da waɗannan matan su ma ana yi da su suna nana sai su yanzu cikin kasuwa kun san bai hude ba wanda bai so irin mace kuma duniya ba mai so ne kamar mata kun san haka lalura take ba mai son bai hude kamar mace ko ba wanda bai so kamar mace shi ku don haka tunanin ba Yahudi da mana cikin dajjalism nasu cewa a canza mata gaba ɗaya saboda mata they are unwanted population su ne matsala cikin duniya don haka a kurfura su matan suna nan za su yi yawa za su kowe challenge na mata ga su za su yi challenge nasu da yawa za su saki matan su mata su koma goraye suna ta yawo bi dan maza babu mijin aure yana ce na aure da computer robot suna nan ana sayar da su za su yi arhakuma sai ka ga da kai lehe ka biya sa kai kaza goma ma ka koma gare su to Iblis ya ga ya fito cikin wannan ni'imar kai lalle ashe ku akwai magana wanda duk ya fitar da ni daga cikin wannan ni'imar ni ku bambari ne ya mai inda na fito ka kwatanta kishiya ce wadda duk ta fitar da ke daga cikin gidan nan ke ku kina barin a aure ta ta komo ta zauna matsayinki mijinki ne ke biye da wata yana son ta ya kawo ta cikin gidan
ta yi sanadiyar aka sake ki yanzu ita ta za a kawo ɗakin ki ta zauna ya zaki ji cikin ranki to haka iblis yake ji ga dan adam an kore ni cikin aljanna kuma a kawo dan adam shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace idan aka yi kiran sallah dan adam ya zo yi sallah in dan adam ya azago shi ne ga ƙasa ya sujuda iblis zai dafe kai yana ta kuka yana fadin umirtu bis sujudi nayi an hore ni da in yi sujuda fa a baitu niki faliyar nar wuta ta tabbata gare ni wa umira ibn adama shi ko dan adam an hore shi bis sujudi da ya sujuda fa sajada gashi yayi sujuda falahul janna yanzu aljanna ta tabbata gare shi kenan sai dahe kai yana ya wailani ya waila yana kuka ya dafe kai yana kuka saboda bakin ciki shi yasa babu abinda za ka yi ma Allah kamar sujuda ko na'am sannan babu abinda za ka yi ma iblis ka bata mishi rai face sujuda shi yasa Abdullahi da Abbas daga cikin darukan da ake lalabar lailatul qadar yace wata rana yana bacci cikin azumi sai aka fada mai tashi tashi ga lailatul qadari nan lokaci yayi yace yana miƙewa haka sai ya lalaba ai dama ɗakin manzon Allah yake kwance sai ya ga manzon Allah yana sujuda yace wannan ko daren 25 ga wata ne kun ga yana cikin daren da ake lalabar lailatul qadari din kenan gobe da dare ko don haka gobe kada kowa ya bacci ai ta addu'a Allah ya fitar da mu matsalolin da muke ciki kasan nan ya kawo mana zaman lafiya da yalwa to ana cikin wannan yanayin shi kuma iblis yace wallahi tunda dan adam yasa aka kore shi kuma wai dan adam za a kawo ya mai cikin aljanna shi ko ba zai yadda ba shina yace fa bima aghwaytani ya Allah ina rantsuwa da abin da ka halaka ni saboda shi la aqudanna lahum siratakal mustaqim sai na zaune masu tafarkin ka wanda yake madaidaici ban barin su su bi ka ya Allah summa laati yanahum min baina aidihim zan zo musu ta gaban su wa min khalfihim da ta bayan su ta inda suka sani kenan da inda ba su sani ba wa an aymanihim ta daman su in za su aikata aiki alkhairi in riki su in hana wa an shama'ilihim in za su mummuna aiki kuma in dunguza su wala tajidu aksarahum shakirina ba za ka samu mafi yawancin su suna masu gode maka ba wani wuri yake wallahi sai na halaka su gabaki daya Allah ya ce mishi a'a illa ibadi minhumul mukhlasina yace na yadda zaka iya halaka su amma banda bayi na wadanda an ka tsalkake kai ka danka halaka annabi Ibrahim kai ka danka halaka annabi Isa kai ka danka halaka annabi Musa kai ka danka halaka annabi Muhammad ga sahaba annabi nan kai ka danka halaka su saboda na riga na yadda da su kai ka danka halaka su wani don haka akwai bayi na sai iblis ya gano eh lalle haka na sai ya ce illa ibadaka milhumul muqlasina ya Allah na ya daban da bayan ka waɗanda ka tsalkake ya Allah ka sa mu cikin waɗannan bayin don haka ya riga ya ɗauki alƙawali zai zo maka da daman ka kaɗi bi dukiya za ka bayar ka ciyar fi sabilillahi sai ya riƙe hannunka to idan ka ɗauki wannan dukiyar ka bayar kai kana sauna to ai yana yiwa ma ka bashe ta ka ce a gyara masallaci kai masu addini nan fa ba su da kirki canya ma za su yi ko ba haka yake ba sai ya hana ka alhali in ka bayar don Allah shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari wani mutum mai hali wanda ya ce wallahi gobe sai na ciyar da dukiya mai yawa ya wasgi dukiya mai yawa kuma shi so yake sai cikin duhun dare yadda ya ɗibi dukiyar nan cikin dukun dare kawai ya laɓe wata kwarkwada yana ganin wani sai ya aje ta ya ce ya kai fulan zo ga dukiya nan ka ɗauka fi sabilillahi sai ya juya kawai ya wuce ko da ya zo ya buɗa sai ya ga nan dala miliyan ɗaya ne nan mai kaza nan menene ya tattara dukiya mai yawa sahi ana wayewa gari na wayewa sai ya ji ana labari ga gari ana haɗin wallahi ji an wata babbar sarƙa a cikin garin nan sai dai alaya da sarikin barawo na aka ba su kyautar sai kuma ya zo na ce Allahumma ala sarikin ya Allah ashe sadaka ga ni ga barawo ni bashi ta barawo na ni ba ya Allah ya ce to ya ce wallahi kai sai na sake wata
ya sake ya wasu dukiyar area haka ya labe ya canza wata kwarkwada ma ya koma wani guri ko wani na biyowa ya je cewa yace zo ga dukiya fi sabilillahi sai ya wuce yana zuwa ma bai ga kowa ne ba ya duba ya dauki dukiya juna ta farin ciki gari na wayewa ya ji ana ta labari ji an yi wata babbar sadaka sai dai mi karo aka ba ce Allahumma ala baghiya ya Allah karo wani ba shi yace wallahi kai sai na sake wata ya sake yawa zuwa dukiya mai yawa yayi sake irin haka gari na wayewa ya ji ana labarin an sake irin sadakan nan kaga innan gari ne kaga yawon kwarkudin ne ya ci ma mutane kaga so albani ba a kwana ko za a ta yawon kwarkudin ne cikin dare to gari na wayewa sai ji ana fadin an yi wannan sadakar wadda an kai yanzu karo na uku kenan sai dai yanzu wani modaci aka ba wani miliyoniya na aka ba dukiyar sai dafi kai to shine sai Allah ya aiko mai cewa ai ka kwantar da hankalinka sadaka ka karba ba ci niyyarka da ita Allah yake amfani yace wancan barawon da kabba yanzu ya samu jari yana koma sata kaga an huta kaga kyautar ka ta yi amfani kaga na farko dai gala da sadakar ka sannan sadakar ka kuma ta sa barawon nan yanzu ya daina sata da shi da yara ne sun koma kasuwa sana'a suke yi ba an huta ba al'umma kuma ka hutar da al'umma to waccan fada ni akan karuwa an ka ce ai to ita yanzu ta samu wannan dukiyar kuma za ta koma tana karuwanci ta koma ta yi karuwanci wanga kato ya jibge ta wanga ya mare ta akan abinda bai taka karya ba tana wulakantar da kanta yazo ta yi wannan halin wa kai aure za ta je ta kakkasa dukiya ta je ta yi ta sana'a ta haifi diyan sunna shikenan an huta ko kaga ta tuba to wancan mai kudin fa sai an ga cewa ai Allah ko da yayi tunani ya gano cewa ashe sadaka tana da amfani shi ma ya zanka fitar da tashi yana yi Allahu akbar do haka kada ka damu shi dan ne yake tare ka in ya nuna ma talauci karin jaye shi kace kai na sai in ba da dukiya ban talauci to sai ya biyo maka ta bayan fage sai ya nuna maka to kada ka ciyar saboda in ka bayar ba aiki Allah za a yi ba kaza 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 da sauransu an fahimta ai alaramba da ka bashi dukiyar nan wallahi kaji zai je sau kaza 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 da Allah zai ma irin wannan sai ya ce to alaramba ya sai kajin ya ci ya koshi ya fito ya ja kira'a ta yi dadi mutum biyu sun ji dadin kira'a sun musulunta kuma sai kaka alaramban ya zauna da yunwa bai ci ba kira'an na zaunawa in ma karatu ya zo yana yi sai ka ji Abdul Qayyim yana jan kira'a kamar zabban tausayi ko sai ka ji abin ba dadi ko ba haka ba don haka duka yana daga cikin plan na Iblis wata rana manzon Allah ya ba Bilal raba wata dukiya yana cikin sahihu targhib ya ba Bilal raban dukiya sai Bilal ya ga to in ne rabe dukiyar nan ba ajihun manzon Allah wani abu ba ta kare to kaka za a yi a dawo ko manzon Allah bai da aiko da kowa ya ci dukiyar nan goma manzon Allah ya ci ta sai Bilal ne wasu wani abu ya aje wa manzon Allah ya je ya rabe bayan ya rabe sauran manzon Allah ya dawo sai Bilal ya dauko ya Rasulullahi ga ya ce ya Bilal kuma dukiyar mecece yace ya Rasulullahi ina aje tana donka domin gatta kare ko ba a sai da za a yi ba yace ya Bilal je ka rabe ta kada ka yi tsoron rashi in dai auren Allah ne miƙa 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 je ka rabe yace in faɗa maka ya kai Bilal yace wallahi sadaka ba ta rage dukiya sadaka ba ta rage dukiya
sai dai ta kara ma dukiya albarka abinda duk ka bayar Allah zai maye maka shi sannan in kana son abin da ke hura hushin Allah ka roki Allah Allah ya karba sarauta kake bida mulki kake bida aure kake bidai mata ta gari ta yi wuya ko miji kike bida ke kasa samu duk abin da kake bida yi sadaka amma ta sirri ba sai ka bayyana ba sadaqatu sirri to da fi ugadaballahi hura hushin Allah take yi uba gare ka wanda ya mutu kana so Allah ya sadar da rahama gare shi ko domin kai uba fa da ya mutu in diya ne suka kare wadanda ya haifa shikenan ƙarya ta kare babu mai komai mai sadaka Allah ya amsa da diya ne sun kare babu mai komai mai sadaka Allah ya amsa to daga ba haka tun ba ku kare ba ku ɗibi dukiyar ku ku je ku yi sadaqatu sirri ku bayar wajen aiki addini wajen aiki addini abinda yake amfani ne account ne za a aje babba account ne wajen aiki addini masallaci ne ko littattafai ne za a so mu malamai a basu domin su karanta in ya karanta littafin nan ya karantar da shi wallahi da randa ya karantar da shi duk wanda ya aiki da abin da ke cikin littafin nan sai an baka lada in mahaifin ne sai an kai mai lada cikin kabari ne to haka ne shi ma wanda ya jiya idan ya karantar da wani ladan haka za ta yi ta tafiya har yinin kiyama har yawmal kiyamati ko har ran da duniya za ta tashi sa'a ta tsayu duk wanda ya aiki da wannan karantarwa sai an kai lada sannan lada kwara daya ta sadaka idan aka kai ta wurin Allah Allah ba aje ta yake cikin account kawai ba Allah shuka ta yake yi kai ta fitowa sai ya kasance lada ce kaman kwayar gero mutum ya sani ta sadaka ko da aka zuwa yinin kiyama manzo Allah yace ga ta yi girman duwar wasu kamar pyramid na shinkafa aka aje kai ka san buhun shinkafa ne ka bayar fi sabilillahi amma yinin kiyama ka zo ka iske lada pyramid pyramid an aje maka na shinkafa sai ya tambaya ya Allah ina na gamu da wannan ni dai ban san nayi ba Allah yace sadakan nan ce wanda kai ta mudu ɗaya na shinkafa ita ce na ci gaba da shuka maka ina ban ruwanta tana ta ƙara yawa har sai da ta kai yawa haka don haka amma Iblis bai bari shi dai ya hore ka da mugu aiki ya sa ka ba makiɗi ko ya sa ka ba mutumin banza ya sa ka ba karuwa ka ɗauki mota ka ba karuwa kuma da kai ake mitin ai an gali man da sabon mashin ai kokari a amsha mashin din nan ko ba haka yake ba mun gali man ya canza sabuwar riga to ku yi hankali da limaman nan suna canza sabbin tufafi amma yana can ya ba da ta bugo dalin kudi na sun kare to ki diba yanzu zaki gani tana duba sai ta ga dal miliyan 10 sun shigo an zo harkar masallaci da ya ga su Abdulkayyum Sannuhatu sai kaga ya yi mabaki kamar shantu fuska ta yi kamar an babbake galam idanu su yi kamar mai gadin wuta sai ka ja ce to za a aiko zuwa an jima kan naira 500,000 ne kuma yana da kuɗin da zai ba karuwa miliyan 10 dubun gama da 500 ai faɗi yake in Allah su in ya shiga masallaci sai ya banna dubun nan da 500 da haka in ba hankali ba Qur'anin masallaci ma sai ya ɗauki biyu so kun ga abin da shedan ke sawa da haka innama ya amurkum bil fahsha bi su'i wal fahsha yana horonku da mummuna aiki da kuma alfasha wannan ya faru ne saboda ku ne sanadiyya fita shi daga aljanna kuma ku ake so a mayar matsayin shi a cikin aljanna an gane don haka kishi ne yake makan shi kuma zai rika ingiza ku wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun ku rika fadi akan Allah abinda ba ku da ilimi zai ta dingiza ku ku fadi abinda ba ku da ilimi game da Allah
wanda wanda yana daga cikin mafi girma asbab na shari ya za a samu marasa ilimi su nada rawanin ilimi ko su zo suna faɗin abinda ba su sani ba suna jingira ma Allah abinda babu wata hujja Allah bai ambata ma kanshi ba su zo suna ba mutane fatawa ba bisa ilimi ba dama kuma annabi ya faɗi wannan yana cikin alamar tashin kiyama ko babban abin da zai kawo wannan saboda malamai ba su samu masu karfafa su babu karfafa malaman babu karfafa malamai don haka za su rika karewa za su rika karewa sai jahilai su maye musu wadanda za su rika ba su fatawa ba bisa ilimi ba su dai sun riga sun bace ko sannan kuma ta hanyar wannan fatawar za su rika badar da su Allah madaukakin sarki ya taimake mu ana gwada mini lokaci insha Allah ta'ala gobe za mu dora daga inda muka kwana a yau sannan kun ga abinda duk kuka ga farko ne za ku ga sannu karshe ake tunani ko ga ran da muka fara kuma gashi muna hararen karshe to bana dai mun dan daga abin zai kai 27 ga wata insha Allah za mu rufe kun san mafi yawa 26 ga wata wataran ma har da 5 ko to mun kalli barak Allah ya kawo rashin lafiya tun 12 ga wata ba alawo ba to sai muka matsa muka ce 27 da azumin 32 kai ko da uku ma da mun kai shi 30 dan mai kwabarin abinda ba mu samu ba na bara to amma insha Allah ta'ala zuwa 27 ga wata in Allah mai kowa mai komai ya kai mu ina ganin juma'a zai fado ko ko alhamis ne alhamis ne ko to zuwa alhamis 27 ga wata insha Allah ta'ala za mu rufe tafsir yau kun ga muna lahadi muna da attanin talata narba alhamis muna fatar Allah ya gwada muna waɗannan kwanakin lafiya sannan ya sa mu cikin masu gamdakatar da lailatul qadari ya biya muna dukkanin bukatocinmu ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da ƴan'uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya mara lafiyanmu na gida da na asibiti ya Allah ka ba su lafiya ya Allah ka ba su lafiya kuma ka ba su ladar jinyar da suka yi masu neman aure maza da mata ya Allah ka ba su ya Allah ka sa su cikin budget na wannan shekaran Allah ka ba su nagari kuma ka sa musu albarka ciki masu auren kuma Allah ka ba su haƙuri Allah ka ba su haƙuri da juna Allah ka ba su abin ɗaukan nauyin juna Allah ka ba su zuriya ɗayyiba Allah ka ba su zuriya ɗayyiba Allah ka ba su zuriya ɗayyiba Allah ka tayar da mu a gidan aljanna tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam gobe kiyama wannan fitintinnun da ake fama da su na rashin zaman lafiya a ƙasar nan ya Allah ka kawo muna ɗauki Allah ka kawo muna ɗauki Allah ka sauƙaƙa muna Allah ka isa muna Allah ka yi muna faɗa kai da ƙarfi kai da iko ya Allah ba mu da ƙarfi ba mu da iko mun kawo kuka gare ka ya Allah ka kawo muna zaman lafiya Allah ka kawo muna wadata Allah ka kawo muna wadata Allah ka ba mu ikon bauta maka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil